daga Jabir bin Abdullah, hadisi yana cikin sahih Buhari, hadisi mai namba 4102. Jabir bin Abdullah yana cewa annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya zo wajena wata rana, muna da abinci wanda yake ɗan kaɗan ne, sai ya ce a kawo, sai ya sa hannunsa mai albarka ya yi addu'a a ciki, wannan abincin ta yi yawa, aka yi ta ci. Jabir bin Abdullah ya ce wallahi mu a wannan lokacin mun kai kusan adadin mutum 300, abincin da bai wuce kwano guda ɗaya ba, saboda albarkar da ke tattare da hannun annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Daga nan ne kuma aka yi ta cin wannan abincin, har abincin har mutane suka ƙare, abincin bai ƙare ba. Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu wata rana ya taho wajen manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yace ya Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wallahi yunwa nake ji. Sai annabi ya ce mishi ya zauna. Yana zaune kusa da annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai aka kawo nono. Ana kawo nono, shi yana tunanin za a ce masa gashi an sashanye. Sai annabi ya ce masa ya je masallaci ya duba duk wanda ke masallaci ya ce ya zo. Sai ya ce